alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau zan koya muku yadda za ku fara kasuwancin siyar da data. Da farko za ku je Play Store, za ku yi searching ɗin wannan application ɗin, sunansa KTT Data. Wannan shine wanda na sama, za ku danna shaka, za ku yi install ɗinsa wanda already na riga na yi install ɗinsa, sai ku buɗe shi kamar haka. In kuka buɗe shi kamar haka, za ku danna wannan na biyun, wannan create account ɗin, sai ku danna kansa. Gashi sai ka sa cikakken sunanka, misali sai kuma sai ka ƙirƙiri username. Nan kuma sai ka sa email address, wanda dole sai da email za ka buɗe shi. Nan kuma ya sa lambar waya. Nan kuma ya sa one address. Nan ba ya kasa komai ba, za ka iya barinsa a haka, sai ka yi creating password. Sannan sai ka danna sign up. Sa lambar waya daidai ba. Sai ka danna sign up. Gashi nan yayi keyin registration successful. Bara an je email ɗina sun turo min da verification, zan je na yi verify. Nasu bai zo ba, bari an gwada an gani, in gwada login in ko zai yi. Sanda sign in. Gashi nan ya shiga ciki. Wannan shine yadda cikin wallet din take. Wannan kamar wallet ne haka. To idan kana so ka sa kudi a ciki, ga wani waje na rubuta phone wallet, bana yi muku wannan ɗinsa. Gashi nan a nan wajen an rubuta phone wallet. Alal misali idan kana so ka sa kudi a ciki, nan za ka danna domin saka kudi a cikin wallet ɗin naka, ko ta banki ko ta POS. Za ka iya zuwa wajen mai POS ka bashi kudi ka ce ya saka ma kudin, bara ga account ɗin da ke ciki. In ka danna phone wallet haka, sai ka amfani da wannan na ukun automatic bank transfer din nan, wanda shine yafi sauki. Kana tura kuɗi zai shiga cikin 'yan mintuna, zaka danna shi haka. Wannan shine account din, wanda kai ma kamar haka za ka gani a cikin naka application idan ka bude. Bankin Wema Bank ne, wanda idan ka tura ko nawa ka tura za su dauki cajin naira 50. Cajin naira 50 kadai za su dauka. Bankin guda biyu ne, ga wani nan Monopi Microfinance Bank, ko kuma dai ka amfani da Wema Bank din. Wannan inda ka sa account din daidai, kowane suna ka gani, in ka tura kudin za su shigo automatic cikin wallet ɗinka. Sai kuma wajen da za ka danna kudin za su bayyana a nan wajen available balance din nan, gashi nan daga nan sama. Sai kuma yadda za ka sayi data shine gashi nan daga nan ƙasa haka, bari a nuna maka. Gashi nan buy data, daga nan wajen gashi nan buy data, shi za ka danna idan za ka sayi data. Idan ka danna haka, gashi nan sai ya ce select network, sai ka danna. Idan MTN kake so ka siya, gashi nan sai ka danna. Gashi nan data type, sai ka danna wannan SME shine na farko, sai ka danna nan wannan. Gashi nan za su zama da 500 MB akan 135, 1 GB za su zama 230. Sai ka danna wanda kai tsaye nan wajen sai ka sa lambar da kake so ka tura wa data, ko ma wata lamba ce wanda kai tsaye ma za ka iya ɗauko ta a cikin contact ɗinka. In kana so ka ɗauko, gashi nan sai ka danna nan wajen. za ka ɗauko lambar ka ɗora, sai ka danna buy now ɗin nan. Akwai password guda 5 da za ka yi creating.
gashi nan za ka yi creating ɗinsa. In ka yi creating ɗinsa da shi za ka dinga tura datan, wanda idan kana so ka sa kuɗi cikin wallet ɗin taka, idan ba ka da banki za ka iya zuwa wajen mi POS ma zai iya saka ma kuɗin. In kuma kana da banki kai tsaye, in ka ɗauki wannan account ɗin gashi nan, wannan ka ɗauke shi ka tura kuɗin zuwa wannan bankin Wema Bank, kuɗin automatic zai zo cikin wallet ɗinka. Na gode, da fatan za ku yi min subscribe, ku danna liking, sannan ku danna